Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu tare da sauraron mu a koda yaushe. Naku har kullum Muhammad Aminu da aka fi sani da Aminu Kamas daga tashar Kamas TV YouTube. Yau ma zan ci gaba da kasancewa tare da ku a cikin wannan littafi mai suna A Daren Farko. A Daren Farko littafin marubuciya Rabi'atu Nasida Abubakar. Domin jin ci gaban wannan labarai ko kuma samun sababbin shirye-shiryenmu sai ku biyo mu YouTube channel namu mai suna Kamas TV YouTube. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ku same shi. Ku yi liking sannan ku taya mu sharing domin samun sababbin littattafai sannan mu samu ƙwarin gwiwa daga gare ku. Har kullum muna godiya da kasancewarku tare da mu masoya. Muna jin daɗi muna kuma farin ciki Allah ya bar zumunci. Idan kuna tare da mu kuna kuma biye da mu a cikin karatun da ya gabata. Mun tsaya ne a inda kwana 2 ya rage da zaman kotu. Malam Musa da mahaifiyarsu Fatima da Ummi da barista Abbas suka iske ta a inda take tsare a hannun hukuma a bisa alfarmar mahaifin marigayi Dr. Khalifa Alhaji Muhammad, amma fa akwai sa idon 'yan sanda guda 2. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Fatima bayan an shigo da ita ta rusuna ta gaida mahaifinta cikin zafin rai da ƙunar zuciya da yake ƙara damunta sakamakon ramewar da ta ga babanta ya daɗa yi. Ya fita daga hayyacinsa, kai da ka gani ka san yana cikin matsananciyar damuwa da takaici. Sannan ta gaida su Ummi da barista. Malam ya ce, Fatima. Ta amsa ta ce, na'am baba. Ya ce, Fatima, wannan shine zuwa na ƙarshe da zan yi gunki akan ba wai na zo don in roƙe ki yi bayani a kotu ba ne. Idan kin ga dama ki yi maganar Fati, idan baki ga dama ba ki ci gaba da yin shiru tunda kin fi buƙatar mu ci gaba da zama a cikin tashin hankali da rashin sanin abin yi. A yau na zo ne ba don in roƙe ki ba wai ki ba lauyoyi haɗin kai ko ki ba alƙali amsar tambayar da duk suka buƙata daga gunki. Ba zuwa na yi in baki umarni a matsayina na mahaifinki ba, a'a ina so dai ki iya tunawa cewa na isa kuma na kai matsayin in baki umarni a matsayina na mahaifinki. Idan ya cancanta ki yi min biyayya ki yi Fatima, idan kuma ban isa ba ki ci gaba da yin shiru kamar yadda kika saba a kotu. Fatima ta ce, baba, idan na yi bayani me zai sauya? Kana tunanin bayanina zai sauya ƙaddara ta ne? Ko kuwa bayanin nawa zai dawo da Dr. Khalifa zuwa gidan duniya? Baba, idan ni ce na kashe dakta, idan ma ba ni ba ce, Allah subhanahu wa ta'ala ya san haka tunda shi yake ganin mu a lokacin da muke kulle mu 2 a cikin ɗakin ni da Dr. Khalifa. Ni dai abin da nake so a yi amfani da shi shine tunda na ji na gani na amince ni ce na kashe shi kuma na yi ikirari da bakina. Ina so baba don Allah a yi min hukunci daidai da laifina, a kashe ni nima in huta, shi kenan shari'a sai a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce ranar da za a tsage gaskiya, ranar da kowa zai yi bayanin abin da ya aikata da gaɓoɓinsa ba ma da baki ba, ba kuma ita ce dawwammamiyar rayuwa wadda ba za ta taɓa ƙarewa ba har abada. Idan ka shiga rahamar Ubangiji, idan kuma ka shiga bala'i, shi kenan dawwammamiyar rayuwa kenan. Don Allah baba ka yi haƙuri, kada ka yi fushi da ni akan haka. Babu abin da bakina zai iya furtawa a lamarin. Ummi ta ce, Fati, mahaifanki sun kasance suna masu alfahari da ke a bisa biyayya da kike musu tun farkon rayuwanki. Baki taɓa yi musu ba. Ba a taɓa samun wata rana da suka baki umarni kika saɓa ba. Me yasa a wannan karon za ki saɓa musu Fati?
ba ki da hujjar da za ki ce rayuwarki ta zo ƙarshe Fati, ko kuma don kina jiran mutuwa shi yasa kike ganin biyayya ga iyayenki ba ta da sauran amfani a gare ki. To bari in tunatar da ke wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mutumin da zai ta aikata aikin alkhairi wanda yake share masa hanyar tafiya aljanna, sai a ƙarshen rayuwarsa gab da zai mutu ya bar duniya sai kawai ya aikata wani abu wanda zai kai shi wuta, sai kuma ya mutu ya shiga wutar, yayin da wani kuma zai ta aikata saɓanin haka, zai ta aikata aikin da zai kai shi wuta sai gab da mutuwarsa sai kuma ya zo ya aikata abin da zai kai shi aljanna, sai kuma ya mutu ya shiga aljanna. Fatima, ina roƙonki ki yi abin da iyayenki suka buƙata. Ba ki da hujjar da za ki saɓa wa umarninsu, ba ki da tabbacin kwanakinki sun ƙare Fatima, ba ki da tabbacin cewa mutuwa za ki yi. Barista kallon Fatima kawai yake, ya yadda tabbas yana tausayinta a cikin zuciyarsa. Ya dafe kansa ya yi shiru ya rasa abin da zai ce, can dai ya yi ƙarfin hali ya ɗago kai ya matso dab da ita, muryarsa ƙasa-ƙasa ya ce, Fatima, ƙarfe nawa aka kai ki gidan Dr. Khalifa? Fatima ta amsa, ƙarfe 5:30 zuwa 6. A wannan tsakanin bai wuce haka ba. Gaba ɗaya sai da fuskokinsu suka nuna jin matuƙar farin ciki da jin daɗi akan yadda Fatima ta fara ba da amsa. Barista ya ce, a wace rana kenan Fatima aka kai ki? Ta amsa masa da cewa a ranar Lahadi 5 ga watan 3. Ya gyaɗa kai yana murmushi ya ce, Fatima, suwa da waye suke cikin motar da aka kai ki? Ta yi ɗan jim daga bisani ta yi murmushi tana kallon su, murmushin takaici. Ta ce, Ummi za ta fi ni sanin suwaye a motar da aka kai ni saboda ni fuska ta a rufe take, ba wanda zan iya shaidawa a lokacin, sai dai tabbas na san ina tare da manyan aminai na guda biyu kamar ita Ummin da ɗayar aminiyar tawa Jidda. Barista ya ce, yauwa, ko za ki iya tuna ƙarfe nawa kowa ya watse a cikin gidan aka barki ke ɗaya lokacin da kike jiran ango kamar yadda al'adar amare take a ranar da aka kai su ɗakunan mijinsu? Ummi ta ce, lallai kam ba zan manta ba. Bayan an yi sallar isha'i wuraren ƙarfe 8 na dare, su Ummi da Jidda da wasu ƙannan mahaifiyata biyu su kaɗai suka rage a gidan, inda muka yi sallar isha'i tare da su, sannan suka yi shirin tafiya gida, suka tafi gaba ɗayansu. Barista ya ce, bayan haka waye ya shigo gidan kafin zuwan Dr. Khalifa? Ta jima tsit tana nazari, ta ce, gaskiya ba wanda ya shigo kuma ban ji motsin kowa ba, ni kaɗai na zauna. Barista ya ce, zaman minti nawa kika yi kiyashi kafin zuwan angonki? Ta ce, ba a yi wasu mintuna da yawa ba, domin ba zai wuce minti 15 ba, sai na ji tsayawar motarsu shi da manyan abokansa guda biyu waɗanda suka yi masa rakiya. Barista ya ce, kafin dai zuwan ango ba wanda ya kira ki ko da a waya ne? Ta girgiza kai, ba wanda ya kira ni in ban da shi angon da kansa Dr. Khalifa. Barista ya ce, me ya ce miki lokacin da ya kira ki? Ummi ta ce, cewa ya yi in yi haƙuri suna hanya. Barista ya ce, to ke kuma me kika ce masa? Ummi ta ce, cewa na yi to Allah ya kawo su lafiya. Ya ce, duk da haka baki ji ko da alamar motsi a gidan ba har lokacin da Dr. Khalifa da abokansa suka iso? Ummi ta girgiza kai, ta ce, gaskiya babu wani alamun motsin da na ji, sai fa a lokacin da suka shigo. Barista ya ce, su nawa suka shigo? Ummi ta yi shiru, ta ce, su 3 suka shigo, wato shi da abokansa guda 2. Ya ce, yaya sunayensu? Ta amsa, ɗaya sunansa Dr. Mustapha Kura, ɗaya kuma Dr. Hafiz B. Muhammad. Ya ce, kafin aurenku yaya alaƙarku da su abokan nasa?
ina nufin sun amshe ki a matsayin matar abokinsu ko kuwa ba sa yi da ke? Fatima ta ce ni kan alhamdulillahi, Dr. Khalifa da iyayensa da abokansa da 'yan uwansa ko sau ɗaya babu wanda ya taɓa nuna min ƙyama ko wani abu wanda zai sa in ce lallai wani ko wane ko kuma wancan baya ƙaunata. Daidai gwargwado ina samun haɗin kai daga gare su, to sai shi kuma abin da yake na sani mutum yake da masaniya a kai. Abin da ya zamo a zahiri shine za ka yi amfani da shi, amma ban san abin da yake baɗini ba, wannan Allah kaɗai ke da masaniya a kansa, sai dai mu bar wa Allah ikonsa. Barista ya ce, to Fatima, za ki iya gaya mana maganar da suka yi lokacin da suka sallama da ku a lokacin dare ya yi? Ta ce, gaba ɗaya tun da suka zo nasihohin zaman lafiya suke mana, bayan haka sun mana addu'o'i na neman zaman lafiya, bayan haka suka yi mana sallama, suna mana barkwanci irin na abokan ango ranar siyar baki irin na wannan lokacin, kamar yadda al'adar Hausawa ta tanadar. Barista ya ce, to daga nan sai me ya faru? Ummi ta ce, sai ya raka su. Ke kuma kina ina? Ta ce, ina zaune a kan gado, ko motsi ban yi ba, kamar yadda suka same ni. Bayan ya raka su sai ya dawo ya zauna kusa da ni yana ɗan zolayata. Barista ya ce, duk da haka a lokacin ba wani motsi a gidan, sannan shi ɗin ma baki fahimci wani abu daga wurin shi ko wata razana a fuskarsa ba? Ummi ta ce, gaskiya ban ga komi ba, yana cikin nishaɗi sosai yadda ya kamata ango ya kasance a cikin wannan dare. Barista ya ce, to daga nan fa? Ummi ta ce, daga nan sai ya ce da ni, kin ga hayaniya ta yi yawa a kaina, ko sallar isha'i ban samu na yi ba. Duk ƙoƙarin da nake yi in samu in yi kafin mu taho nan, amma su Mustapha suka hana ni, suka dame ni akan in yi sauri, su za su bar garin, za su yi tafiya a cikin daren nan. Barista ya buɗe ido ya ce, za su bar gari kuma? In ji barista ya faɗa, yanayinsa ya sauya. Ta ce, haka dai ya ce. Daga nan kuma bai ƙara faɗar wata magana wadda ta shafi waɗannan abokai nasa ba, ya tashi ya fita. Ban san ina ya je ba, sai dai kawai na ga ya dawo. Ya yi kamar minti nawa da ya fita kan ya dawo, in ji barista yake tambayar Fati. Ta ce, zai yi kamar minti 10. Sai dai ya dawo ya cire babbar rigar jikinsa ya ajiye kan gado, ya ce, ya kamata in yi sallar nan, gashi kuma ina jin yunwa. Tun ɗazu anti take ce min ga abinci, na kasa zama in ci saboda jama'a gaba ɗaya. Na ji abincin ya fita daga raina, ba na sha'awarsa, sai yanzu nake jin yunwa. Amma bari in yi wa mama waya ta sa a kawo mana abincin, hatta kazar amarcinki ma tana gun mama, ita ta ce za ta gasa da kanta, domin akwai wasu 'yan tanade-tanade da ta yi miki a ciki. Duk ya yi waɗannan maganganun ne a lokacin yana tsaye, yana murmushi tare da daddanna wayarsa ta hannu. Ya kira maman, bayan sun gama wayar sai ya ajiye wayar a kan madubi da nufin ya shiga toilet, sai aka kira shi. Ya yi magana mai tsawo da wanda ya kira shi, sannan ya kashe wayan ya dube ni ya ce, idan mutum yana harka da jama'a sai ya yi haƙuri. Tashi ke ma ki yi alwala, idan na yi sallar isha'i sai mu yi nafila. Bari in yi tawa a ɗakina, sai in taho da littafina. Daga nan sai ya fice waje, ni kuma na shiga toilet. Na idar da alwala na fito ne na iske gawarsa a kan gado. Barista ya girgiza kai cike da tausayi ya ce, Fatima, yanayin fuskarta ba daɗin gani saboda matsananciyar damuwa da kuma canjin lamarin da ta shiga a ta dalilin labarin da take bayarwa. Yana fama mata wani gyambo na zuciyarta wanda yake mata tsananin zugi a zuci, sannan abin yana raba ta da duk wani zaman lafiya da walwala a zuciyarta. Hatta kallon da ta yi wa shi kanshi baristan
lokacin da ya kira sunanta ya firgita shi, zuciyar shi ta buga, ya yi matuƙar samun tashin hankali. Ya tsaida idon shi ƙyam a kanta don yana son ta ci gaba da bashi amsar tambayoyin da yake mata. Ya ce, Fatima, kin kai minti nawa a toilet ɗin lokacin da kika shiga da nufin yin alwala? Ta ce, na kai minti kamar 10 don na ɗanyi wasu 'yan uzurrukan kafin in gabatar da alwala. Barista ya ce, to sai kika fito inda kika ga gawar mijinki Dr. Khalifa shimfiɗe a kan gado ko? Ta ce, ina daga ban ɗaki na ji motsin buɗe ƙofa sau 2 da kuma motsin buɗe kwaba. Ko me zan kawo a raina? Ba zan kawo komai ba, domin wannan motsin duk yadda na yi tunani a kan shi dole zan yi tunanin shi ne, tunda babu kowa a gidan daga ni sai shi. A iya sani na dole zan ce mijina ne. Barista ya ce, to na fahimce ki, amma kuma babu motsin gudu? Ta ce, gaskiya ban ji wani motsi wanda yake tabbatar da rashin gaskiya ba. Ya ce, to baki ji ƙarar mijin naki ba ko wani abu da ya yi kama da haka a lokacin da za a kashe shi? Ta ce, ni dai ban ji komai ba, yadda na gaya maka daga gawarsa haka na gan shi, ba wani abu da na sani bayan wannan. Ya ce, da me aka kashe shi? Fatima ta amsa, wuƙa ce 'yar ƙarama. Kin taɓa wuƙar? Ta ce, lokacin da na fito daga bayi hankalina ya tashi, na tafi da gudu na ɗaga wuƙar daga cikinsa, domin wuƙar tana kan cikin nasa ne. Bayan an luma masa sai aka zare ta aka ɗora a kan cikin nasa. Ni kuma da na zo sai na ɗaga wuƙar. Shine dai lokacin da ƙaninsa Ismail ya ƙwanƙwasa ƙofa, jin ina ihu ina cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ya danno ƙofar kawai kai tsaye ya shigo da food flags ɗin abinci da yake hannunsa wanda mama ta bashi ya kawo mana. Barista ya ce, Fatima, lokacin da kika iso kan mijin naki Dr. Khalifa yana da sauran rai ko ya mutu? Ta ce, da sauran ransa, don kuwa har yana ɗan juya kansa yana cewa ta kashe ni, ta kashe ni. Har lokacin da shi ma Ismail ya shigo ɗakin yana magana, ganin yanayin da ya iske mu a ciki ya sa Ismail ɗin ya watsar da abincin hannunsa ya isa kan ɗan uwan nasa a gefe yana faɗin, yaya, wa ya kashe ka? Wa ya kashe ka yaya? Don Allah ka sanar da ni. Kasa kunnuwansa ya yi a daidai bakin Dr. Khalifa, inda Dr. Khalifa yake cewa, ta kashe ni, ta kashe ni. To jama'a, a nan za mu tsaya a cikin ci gaban wannan littafi mai suna A Daren Farko na marubuciya Rabi'atu Nasida Abubakar. Domin jin ci gaban wannan labari sai ku biyo mu a littafi na gaba. Naku har kullum Muhammad Aminu Kamas daga tashar Kamas TV YouTube. Domin shawarwari ko kiran waya za ku iya neman mu a lambobinmu kamar haka 08035 150426 ko 07082287066. Godiya ta musamman ga marubuciyar wannan littafi Rabi'atu Nasida Abubakar, sai kuma godiya gare ku masu sauraron mu a yau da kullum. Kuna ba mu gudunmuwa matuƙa, kuma muna godiya. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa a duk lokacin da muka ɗora sabon sauti ko sabon littafi za ku ji mu. Insha Allahu muna tare da ku a kowane lokaci. Muna godiya a gare ku matuƙa. Allah ya bar zumunci masoyanmu. Sai mun haɗu a ci gaban wannan labari. Mu kwana lafiya. Assalamu